M Soja Concept ne suka zo muku da shirin nan mai suna Jikokin Maigari. Gaskiya ke kyakkyawa ce. Alhaji should be this woman. I will not allow you. Wallahi sai ka yi fari don uban. Kore to. Masu azancin magana suna cewa idan zaka gina ramin mugunta to tabbas ka gina shi dan gajere domin ko wataran guyoyinka tsaf zaka tsince su tsindin a cikin sa. Mai ne da bambanci tsakanin mai ta'adda da kuma mai addar, haka zalika mai sara da mai kokarin yin sarar. To yanzu wannan addan ma me zaki da ita? Sara kan ɗaya